الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيق إلا بالله وبعد السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na Annahjul-Hameed TV a hanya ɗaya tak ta rabuwa da aljani hanya ɗaya tak wadda take in mutum ya bi ta zai rabu da aljani to ita ce ana yawan yin magana ƙalla rana ta zo ta faɗi in dai na buɗe wayoyi za mu magana ba ka samu ishu na iska ba to maganar gaskiya akwai wata hanya ƙasaitacciya ta rabuwa da iska to amma kuma da yawan mu wasu ba su santa ba to sai na ga dacewar mu zo mu faɗi wannan laƙani gagarumi na farko dai ka sani shi aljan duk sanda ka tashi faɗa da shi in kina da aljani duk sanda aka tashi faɗa da shi ana so a raba ki da shi to ki sani shi ma dukkan makamansa zai ɗauke su na ganin cewar ba a raba ki da shi din nan ba don haka duk maganin da za a baki in dai mai yi ne to sai aljan nan ya sa miki tsanar yin amfani da shi sai aljanin nan in dai ya san mai yi ne wanda zai raba ki da shi to sai ya sa miki tsanarsa kamar ya algabata malam ta ya zai samu tsanarsa shine sai ta hanyar sa miki wasu yanayika a jiki wanda zaki dinga jin in kin yi amfani da wannan abun ai kina jin yanayi iri kaza dan haka ba za ki ci gaba da amfani da shi ba ina misali sai ki dinga jin in kin yi amfani da shi sai ki ji ciwon kai ya rufe ki ko kuma gaɓoɓi suna miki ciwo ko ki ji wata irin kasala ko jikinki miki ba daɗi ko wata damuwa ta mamaye ki duk sanda kika yi amfani da maganin nan sai ki ji haka ai magani mai yi kenan rike shi gam ki ta yi wannan hanya ce ƙasaitacciya ta rabuwa da aljan shi aljan wato abin da ake so masa shine ka ce bakin rai bakin fama tunda ka shiga jikina ko tunda kika shiga jikina to fa ba na dinga fafutuka kenan sai na ga bayanka amma ka ce an yi maganin an yi wannan bai ba dan haka kamar an haƙura to aljan ba zai baka ba wannan hanyar ƙwaya ɗaya tak ta wato nacewa akan yin amfani da magani to ita ce hanyar da za a rabu da shi sannan mu sani aljan bai san hayaki na sha gaya muku cewa ɗan adam akwai wanda bai san kadangare idan da kadangare a guri ba zai zauna ba to aljan ma akwai abubuwan da inda su a guri baya zama saboda haka daga ciki hayaki aljan bai san hayaki dan haka ku lura masu aljanu ba sa san hayaki masu cutar aljanu saboda shedanun nan in ana hayakin za su basu su ko ba sa so su basu dan haka da kin ya hayaki sai ya sa miki ciwon kai sai damuwa sai ɓata rai sai ciwon jiki dan ki daina sannan mu sani wanda ake ba su hayaki a ce su yi na maganin aljani sai su ɗan yi kwana 3 kwana 5 kwana 6 wannan ba so kake aljanya baka ba zai ɗan tafi in ya tafi kuma kina ajiyewa zai kuma dawowa idan kina so ki rabu da aljan shine hayaki ki same shi ki kwana 50 kina yi ba fashi komai irin yadda yake daga miki hankali in kina yi ciwon kan da waye ki in sha Allah hayaki duk yadda zai kai ga takura miki in kin yi kina jin damuwa da waye to ki sati guda kina yi a jere zaki ji ya daina miki wannan abubuwan da kike ji ki bari saboda haka ki kwana 50 ko kwana 60 wata 2 a jere ba fashi kina yin hayaki kiga yadda zaki fitattake aljani naci yake so shi ma naci ne da shi sai an yi mai da gaske sai an yi mai wuta sannan yake fita daga an danyi abu kwana 2 3 4 5 kawai ya ce ai abun nan duk ba sa yi da an yi abu bai ba to ya za yi ai ba zai ba dama ya za aljan ki kore shi a kwana 3 ko kwana 4 yana da wahala yana da wahala Allah ya shiga tsakanin mu da su albarka annabi sallallahu alaihi wasallam ma assalam